barka da yamma. Barka dai. Ya gida iyali. Alhamdulillah dai suna nan kalau-kalau. A gayya tsohon basir din nan naka mai mugun tsaron nan. An gama na shafa da bakur. Bismillah. Yauwa wato dalili abin da yasa na sa aka kira min kai. Ka san shalelan karen nan na to sakamakon Allah ya mayar suwa nake so ka tattaro min mutanen jama'a na gari a zuwa ya mai sallah. Kai Alhaji karen kuma za wa jana'iza? Mana ka manta irin dukiyata a garin nan? Ina ai Alhaji ban manta ba, kai da kake zakkar gida da kuɗi da mota. Allah kai ka maka da Madina, Allah kai ka Kenya da Kamaru. Kai dakata. Me wani Kenya? Kai dalla ta cika tafi aikin da muka yi ma. Sauri je ka. Dan Allah a ranka tunani in an girma a san an girma. Dan Allah a ranka tunani in an girma a san an girma. In an girma a san an girma. A ba su bayani. So what is going on? Was I know what is going on? So what is happening? Was I know what is happening? Let me see my people to the market. Kai lafiya ka shigo mana fada a haka? Wallahi na biyo wajen gidan Alhaji Mika'il nan ne. Na ga ana wa kare jana'iza. Ana wa kare jana'iza? Ni ma wallahi abin da ya daure min kai kenan, shi yasa ma na biyo ta gurin kan gama. Bai kamata a ce mun ban Mika'ilu saboda yana da kuɗi ya rika tafka mana wannan ta'asa ba. Tashi mu je. Sai yanzu saboda rashin mutunci Mika'ilu, in banda so kake a girgiza ƙasa a garin nan a riƙe mana ruwan dalma, ta yaya za ka zo kai wa kare jana'iza? Mika'ilu wannan wani irin rashin mutunci ne Yau dama ranka daɗe wannan shalelan karen na ne ya ba da wasiyar cewa duk wanda in ya rasu duk wanda ya zo jana'izarsa to a bashi miliyan 2 sai kuma sarki a baka miliyan 5. Yanzu shi marigayen ne wato ya bar wasiya. To yanzu abin da za a samo min ruwan alwala. Wannan jana'izar ba ta ba, sai an sake ta Mika'ilu.